sun yi ƙoƙarin su kafa ƙungiyar al'umma irin ta Hausa, amma ba za ta yi saboda ranar suna da yawa. Idan ya zamanto za ku yi mitin, sai ka je ka kirawo ɗan Ghana, ka kira ɗan Senegal, ka kirawo ɗan Saudiya, sannan kwaɗa ku yi mitin. Amma yanzu Allah cikin ikonsa sai Allah ya kawo mu wani zamani yanzu abinda Bature yake kira corporate meeting. Kawai za ku haɗu ku mutum 1000 sai ku yi mitin, kowa yana ɗakin sa yana kwanci. Kaga wannan abu ne mai daɗi, wanda ya zamanto wannan yana kan layi, wannan yana kan layi, wannan yana kan layi, a faɗi magana, a yi gyara, shugaba ya amince da abin ya zartar da sauransu. Kaga duk Allah ne ya ce yassuru wala tu'assuru. Allah ne ya manzon Allah ya ce a sauƙaƙa kada a tsananta. To kaga duk Allah ne ya kawo wannan gyara ɗin. To don haka wannan gidan talabijin aka buɗe shi, wanda kuma na tabbata buɗewarsa za ta ba da fa'ida. Kamar shi wannan gidan talabijin ɗin da ka tambaye ni an buɗe, na ce an buɗe. To gaskiya yana fa da fa'idoji, wanda ya kamata in ɗan samu dama in faɗi fa'idan wato muhimmancin shi wannan gidan TV. Dalilin da isa aka buɗe shi na faɗa, to fa'idojinsa kuma shi ne ga shi kamar haka. Yanzu kaga idan muna so za mu yi wata sanarwa, da sai kaga in mun ji kafafen yaɗa labarai, Allah ya saka musu da alheri. Za ka ga saboda mu dai kamar a nan arewa, kuma kamar a duniya, sashen Hausa na BBC, London, Jamus, Alƙahira, China, a nan gida gabaki ɗaya duk wani gidan rediyo da ka sani na ainihin arewan nan, idan aka ji da abu na Hausa, za ka ga cewa kusan kamar kyauta suke ma. To me kawo wannan? Saboda sanin cewa wannan harshe ba nawa ba ne, ba naka ba ne, na kowa ne. Don haka su ma sai sun kawo gudunmawarsu. To yanzu da Allah ya sa aka buɗe wannan gidan talabijin namu, to babban muhimmancinsa shine kaga za mu ringa isar da saƙonmu cikin sauƙi, ta yadda ya zamanto mu za a yi abin da tura suke kira editing da kanmu, sannan mu yaɗa manufar ita wannan ƙungiya ɗin ta tafiye da kanta ta kiran Bahaushe. Har ma za mu kira da kamfanoni da wajen da ya zamanto suke sana'o'i na Hausawa su kawo talla zuwa ga shi wannan gidan talabijin. Domin mu idan kai talla da mu, to ka yi talla da duniya ne. Tunda duk rassanmu da suke a ainihin gurare zai zamanto za a ringa jin wannan tallan da sauransu, domin damun makasudin kafa ita wannan ƙungiyar ai duk inda Bahaushe yake ta cicciɓa shi, ta ɗaga shi. Yawan an ce kuɗi na Afirka Bahaushe ne, ba wanda ya fi wannan ƙungiyar farin ciki, domin Bahaushe ya ɗaukaka. To za a tafi ya za a ɗaukaka kamfanin wannan Bahaushe, ya za a yi muna da gidan rediyo wanda ya zama to kina Hausa ne, mu ce ya fi na kowa, mu ɗaukaka shi, mu kambama shi. To idan kuma na dawo kan ainihin wannan tambaya da kake mun ta duniya, wadda kake cewa to idan ya zama to an samu haɗin kan nan wace irin ɗaukaka. To kaga kamar yanzu abin da nake faɗa maki, Allah da ikonsa, lokacin da boko ya zo ƙasar Hausa sama da shekara 50 ba a karɓi, iyayen mu ba su karɓi ilimin boko, saboda su suna ganin ga ilimi na Muhammadiyya, ilimin da suka san suna mutuwa ce musu za a yi marabaka mannabiyaka, abinda za a fara tambaye su kenan. Ba za a tambaye su wani dictionary ba za a tambaye su wani bible ba, wannan yan mushin da suka zo da ilimin nan ba shi ne a gabansu, suka fi karɓar ilimin nan na boko, sai da aka sama da shekara 50 ana guda da su, sai da dabara da wayo aka shigo da Alkur'ani
aka shigo da arabiya ana koyon ainihin abubuwa sannan aka sa bokon da kyar. To yau gashi a wayance iyayenmu sun karɓi boko, amma Allah da ikonsa lokacin da bokon ya zo ‘yan uwanmu da suke ƙasar Igbo da Yoruba duk sun karɓa. Amma yau Allah da ikonsa ni aikin ne ba kai aikin nan. Wanda suka ƙi su tun farko da suka dawo suka kaɗai sai suka ga harshen su zai iya hawa dukkan wani abin hawa da ake yi a ɗaukaka su kansu harshen su da buƙatar su. Tun wannan lokacin aka yi sashen Hausa na BBC London, sashen Hausa na Amerika, sashen Hausa na Faransa, sashen Hausa na Germany, sashen Hausa na China, can aka yi sashen Hausa na Saudiya, sashen Hausa na Alkahira da sauran duk wata ƙasa wacce Turawa suke kira super power ta duniya ya zamanto ana da sashen Hausa. Shin za ka faɗa min inda suke da sashen Igbo ko sashen Yoruba? To me isa aka yi wannan? Kaga wannan wani abu ne Allah da yake kishi wannan harshen nan. Kai ka zo na soka, ai kamata in kai ma ka so. Sai ka zo na ƙika, kai kuma sai ka ce ni kake so ka yaɗa. To kaga wata manufa da fa'ida aka gani akan cewa lallai wannan harshen namu ingantacce ne zai. Babban abin da ya kunsa shi ne, bacin na gaya ma a karan kanmu muna so mu ringa cimma kanmu dukkan wata sanarwa da za a yi. To na biyu akwai hira da iyayenmu masu domin wakilanmu daga ƙasa yanzu. Na biyu kuma za a dawo da ainihin shirye-shirye irin su tashe. Za a samu na lako da duk wani wanda aka san ya shahara a tashe a yi hira da shi a ringa nuna tashensa da muhimmancinsa. Iyayenmu tsofaffi har yanzu kuna nan da rai ba mu bar ku ba. Gidaje na amare za mu tura mata ‘yan rahotonmu su je su ringa ɗauko mana tatsuniya ana faɗa ana nunawa a wannan shiri namu mai albarka. Haka sana'o'i irin su rini, irin su jima, irin su fawa, irin su koli da sauran dukkan sana'o'i na Hausawa nan ma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu tuntuɓi ainihin masu wannan sana'ar domin mu cicciɓa muka kuma ɗaukaka. Sannan wajen harshe shi ma ba za mu saurara haka ba. Za ka ga cewa za mu ringa zuwa wajen iyayenmu wanda muna daɗa nuna ta'aziyyarmu ga uba ainihin irin su Major Hassan Katsina da Janar Hassan Katsina da ainihin misali irin su ɗan masanin Kano da Allah ya yi masu rasuwa wanda da suna nan da gaskiya wannan gidan talabijin ɗin da ya samu gata. To yanzu wanda muke da su wanda Allah ibar mana za mu ringa tuntuɓar su domin harshe ya ɗaukaka. Sannan bacin haka wannan gidan talabijin zai iya ƙwato duk inda Bahaushe yake. Kamar yanzu za mu ringa hira da gwamnoni da shugaban ƙasa da sauran faɗakar da su akan haƙƙin da yake kansu akan ainihin Hausawa. Domin duk abin da yake faruwa yanzu na kisan Hausawa ɗin nan kamar kiyashi sai sun yi magana da bakinsu sun faɗa mana meye dalili. Wallahi za mu yi iyaka wuya mu sai da ranmu akan yadda ya zamanto da a zo a ƙare mu muna ɗaki sai mun je mun same mu mun faɗakar da su akan cewa lalle su ji tsoron Allah su duba Muhammadu Rasulullahi su tsaya su fitar da ainihin a ɗomar Hausawa daga irin cikin masifu da ake ciki ne yanzu, wanda abokan zamanmu ‘yan uwanmu na Najeriya suna zaune lafiya amma mu muna cikin tashin hankali wa iyazu billah. To
inda hirar mu ta zo ƙarshe kenan da Sardaunan Agadas, Sarkin Hausawan Afirka, Dr. Abdulkadir Labaran Koguna. Masu kallon mu da sauraron mu, kada ku manta wannan tasha ta ɗebo muku rumbuna na shirye-shirye. A ciki akwai zauren Hausa inda za mu rika gayyato muku sarakuna da masu wasu irin mukamai na Hausa, da waɗanda suka san Hausa ciki da bai, da waɗanda suka rubuta littattafai na kimiyya da Hausa domin 'ya'yanku su gane shi da yaren uwa, da kuma abubuwa iri-iri a ciki da sana'u da wasannin sallah da gargajiyanci da al'adun Hausawa gabaki ɗaya. Na biyu akwai shirin kowa ya bar gida. A cikin shirin ne za ka gane rigar aro dukkanta ba ta da tasiri a gare ka, taka ita ce taka, dan haka mu rike yaran uwa. Duka anan muka kawo ƙarshen shirin wannan mai suna harshen uwa daga wannan gidan talabijin mai albarka na al'ummar Hausawan Afirka TV. Ni na Idris Kasim Hausawa nake cewa da ku bisalam, Allah ya ƙara sada mu da ku cikin